Yan majalisar dokokin dai sun dage wannan zama ne da aka sanar za su yi Alhamis da Zumar yin nazari kan wannan kundi mai kumshe da wasu ayoyin doka da gwamnatin kasar ta gabatar musu don su yi nazari a kai su kuma ba da ra'ayinsu na amincewa ko aka san hakan. Honorable Nana Juba Haruna ta mini karin bayani kan dalilan da suka sa majalisar dage wannan zama tana cewa bayan mun shiga majalisa committee din da aka sa yayi nazari akan wannan doka da ake magana ya shaida ma ɗan majalisa cewa basu shirya ba kenan kusan ba za a sa hannu ba ko ba za a muhawara akan wannan doka ba. Dakatar wanda kuka yi yana da nasaba da wannan kira da kungiyar addinin musulunci suka yi muku? Ai ba abun mamaki bane lokacin da za a cewa gari ne ko ko a ce ƙasa ce wanda gomiya tare da tare musulmi ne kuma a ce bayan an yi wani shawara ko ko ana shirin wani aiki a ce kungiyoyin addinin musulunci sun yi tsaye sun yi magana akai ba abun mamaki bane a ce an samu haka din. Kuma kamar yanda aka gane aikin majalisa aiki ne na saurara al'ummata aiki ne da take ma al'umma kenan an samu daga cikin al'umma an taso an ci ga wasu nan suna garrama ko suna shakku dangance da abin da yake faruwa ba matsala bane a ce an saurare su. Haɗin gwiwar kungiyoyin addini musulunci na ƙasa sun fitar da wata sanarwa suna masu hannun kamar sanda ga shugaban ƙasa gwamnati da ma 'yan majalisar dokokin game da wannan batu ko me wannan kundi ya kumsa da yake huskanta kalubale daga magada annabawa. Mallam Muhammad Usman ya zayyano su kamar haka. Akwai ayar doka ta 9 da ta 23 da kuma ta 63 wanda ayar doka ta 9 tana cewa za a dauki matakin idan abin ya zama doka koyar da ƴaƴa mata ilimin rayuwa ta tsakanin namiji da mace abinda aka fi sani da ilimin saduwa tsakanin namiji da mace. Ayar doka ta 23 cewa za a dau matakin idan abin ya zama doka ba wani dan kasa da ke da yancin ya haihu sai gwargwadon yanda hukuma ta bashi izini gwargwadon samun sa gwargwadon haihuwarsa. Haka ayar doka ta 63 ta ambaci cewa za a dau matakin duk waɗansu gurare da ake taruwa kamar gidajen giya da wuraren cin abinci suka ce da wuraren ibada wato kamar masallaci cewa za a hada duk wata hayaniya da ke iya ɗaukar hankalin mutane wanda mu a tsani mu karatun Qur'ani da kiran sallah ne ake a masallaci da karantar da mutane addini kenan idan wannan ya zama doka za a hana kiran sallah a wannan ƙasa ta mu. Da ƙarshe da kungiyoyin addinin musulunci sun ce buƙatar su game da wannan kundi a nan ita ce ta ganin gwamnati ta yi watsi da shi sansan don ya ci karo da koyarwa addinin musulunci. Chima'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Niger.